Barau ya ziyarci iyalan waɗanda aka kashe a Uromi ya ba su kyautar miliyan 16. Mataimakin shugabar majalisar dattawa Barau Jibrin ya ziyarci iyalan mafarauta 16 da aka kashe a yankin Uromi da ke jihar Edo tare da basu tallafin naira miliyan 16. Matan mamatan sun fito ne daga kananan hukumomin Bunkure, Kibiya, Rano da Garko a jihar Kano. Barau ya gana da iyalan mamatan a masallacin Attakawa da ke Bunkure a ranar Laraba tare da ministan harkokin gidaje Yusuf Abdullahi Ata da sauran manyan jami'ai. Barau ya yi ta'aziyya da kuma tabbatar da cewa waɗanda suka aikata laifin za su fuskanci hukunci. Na zo nan ne domin na taya ku jaje akan wannan mummunan al'amari da ya jawo rasuwar 'yan uwanku 16 a ranar Alhamis da ta gabata. Allah ya sa aljannatul Firdausi ta zama makomarsu ya baiwa waɗanda suka ji rauni lafiya, in ji Barau. Ba za mu ɗauki hakan da sauƙi ba, za mu tabbatar da cewa waɗanda suka aikata laifin za su fuskanci hukunci. Barau ya kuma sanar da baiwa kowanne daga cikin iyalan mamatan kyautar naira miliyan 1 wanda ya kai jimillar naira miliyan 16. Da yake magana a madadin iyalan mamatan, Sheikh Zainul Abidin Awwal, limamin yankin, ya gode wa Barau bisa ƙoƙarinsa da yadda ya damu da lamarin. Ƙarshen rahoton kenan.